الرحيم ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da kina gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Asabar 4 ga watan Ramadan shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 20 ga watan biyu miladiya ta 2026 21 ga watan biyu miladiya ta 2026 in ba a manta ba tun farkon da muka fara tafsirin mu yau kwana 4 kenan muna kan fassara ayar inna safa wal marwata min sha'airillah kuma yau insha Allah ta'ala zamu karkare karshen ayar akwai sirru dake cikin ta bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما فمن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم Allah madaukin sarki yace inna safa lalle tabbas dutsen safa wal marwata da dutsen marwa min sha'irillah na daga cikin alamomin bautar Allah faman hajjal baita Allah sai yace dukkan wanda ya je aikin hajji a gurbin ɗakin Allah mai alfarma a wa'ata mara ko ya je umra fala junaha alaihi Allah ya ce babu laifi akan shi a babin dole an ya tawafa bihi ma yayi dawafi tsakanin dutsen safa da dutsen marwa wa man tadawwa khairan Allah ya ce kuma dukkan wanda yayi biyayya ta hanyar aikata wani alkhairi fa inna Allaha shakirun alim lalle tabbas Allah madaukin sarki mai godiya ne bisa abin da kuke masa ya ku bayi alimun kuma masani ne kan ababan da kuke yi ayat inda zamu fassara yau gaba na ƙarshen ayat shine inda Allah ya ce fa inna Allaha shakirun Allah madaukin sarki mai muku godiya ne Allah mai gode muku ne bisa abin da kuke masa na aikin hajji Allah mai muku godiya ne bisa abin da kuke na umara Allah mai muku godiya ne bisa abin da kuke na sa'ayi tsakanin safa da marwa sai Allah ya ce bayan ya gode muku kuma alimun Allah ya san duk abin da kuke kada ku yi tsammanin kuna yin wani abu da sunan ibada wadda Allah bai sani ba Allah ya sani ƙarshen ayar ma'anarsa kenan abin da nake so mu fahimta shine menene hikima menene sirrin da yasa ubangiji ya ce inna Allaha lalle shi fa Allah madaukakin sarki shakir ala wazni fa'il mai godiya ne wani zai ji kalmar to ya kuma bawa zai wa Allah aiki kuma Allah ya ce me ya gode kayi wa Allah aiki sai Allah ya ce to na gode Allah shakir Allah fa mai godiya ne kan ababen da kuke yi akwai ni nukuba wata kalma mai daɗi a ƙarshen magana da zan yi yau wadda za ta gaya maka hikimar da ya sa Allah yake gode wa bawa idan ya masa abu duk bawon da ya abu sai Allah ya ce ya gode masa to akwai wani suru ciki Allah ya sa mun gane akwai littafin sharhin asma'ullahi al-husna mai suna rahiqul ahna bi tajalliyatu asma'illahi al-husna na Suleiman Sami Mahmud a shafi na 217 yayi fassara sunan Allah ash-shakir ko ash-shakur muna da abdushakur bawan mai godiya to kalmar shakir ya fassara wannan kalmar da ta zo ta a ƙarshen wani ayar fa inna Allaha shakirun alim yace tana zuwa ko dai a ce Allah sarki ya ce shakir ya gode ko Allah ya ce shakur mai godiya ne duk Allah yana wa bayin cikin Qur'ani zamu ji ayoyi yanzu bawa yakan yi abu sai Allah ya ce to na gode kamar da shi wannan ayar ko Allah ya bawa sai ya ce shakur Allah ya ce ni fa mai godiya ne bisa ababan da kuke yi sai ya ce asalin kalmar ashakir ko ashakur
idan muka kalle ta yace tana zuwa ne ga wadda aka bashi abu sai ya ce ya gode. Idan yanzu aka baka abu sai ka ce na gode, haka ne? Allah maɗaukin sarki idan ya baka abu kai ya kamata ka ce ka gode. Amma muka kula a ayar, Ubangiji ya baka dama ka je umra, ya baka dama ka je aikin haji, ya baka dama ka yi sa'ayi, ya kankare maka zunubanka, wal Allah ma ya baka aljanna. Saboda manzo Allah ya ce man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a kayma datu ummuhu, wanda ya je aikin haji bai yi barna ba, bai yi fasikanci ba, bai yi abu mara kyau ba, zai dawo garin su kamar yadda ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Manzo Allah ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, aikin haji kubutacce lafiya ba yi da wani sakamako sai gidan aljanna. Kai da kai aikin Allah ya maka wannan tagomashin, kai ya kamata ka gode ko Allah ne kamata ya gode ma? Kai ya kamata ka gode tunda kayi aikin, Allah ya baka dukiyar zuwa, ya baka lafiyar zuwa, ya tsare maka hanya, ya baka kaza ka je kayi, kuma da kai ya baka aljanna, bayan ya baka aljanna ya tsare ka daga shiga wuta, ya kankare maka zunubanka, a hakan kuma sai Allah ya ce kuma ya gode maka. Muna ganewa? To sai shi Sami Mahmud yake cewa al'aslu, asali shine idan aka ba wa mutum abu ne, shi wadda aka ba ne yake yin godiya. To amma wannan ayar a madadin Allah madaukin sarki ya ce na ba kaza kai bawa na ka gode min, an gane la'allakum tashkurun, na muku haka idan ku gode min, haka ya kamata da ƙarshen ya zo. Sai Allah ya ce a hakan fa sai Allah ya ce na gode maka. Sai ya ce akwai hikimar haka. Hikimar shine shi Allah madaukin sai yana da ka'ida, idan ya baka abu kuma kai aiki da abin da ya baka, Allah maɗaukin sarki yana maka godiya. Godiyar da Allah yake yi shine ya ƙara ninka maka abin da ya baka kan abin da ya baka da kai da'a ka masa biyayya. Kun gane godiyar? Yanzu da Ubangiji ya baka dama ka je aikin hajji, ya baka dama ka je umra, ya baka dama kai kaza, yanzu ka gode wa Allah bisa arziki da ya baka, ba kai ƙauro ba ka je ka yi aikin hajji. Allah ya baka lafiya baka yi ƙwauro ba, duk da wahalan aikin hajji ka je ka yi, to sai Allah maɗaukin sarki ya ce tun da ka yi min wannan aikin na maka falala, ka je ka yi min abin da nake so, sai Allah ya ce to wannan ni'ima ce na maka. Allah sai ya ce na gode maka. Ita godiyar Allah shine zan ƙara maka ni'imar, zan ƙara ma, shine fa inna Allah shakirun, Allah yana muku godiya to zai ƙara maka ni'imar. Shi yasa ma kake ji manzo Allah yake cewa dukkan mutumin da yake so ya rabu da talauci, in yana da wadata na so arzikin shi ya ƙaru, ya dinga zuwa umara akai-akai. Yana ƙara arziki, yana kawar da talauci. Duk mutumin da bai ƙoron zuwa aikin hajji, bai ƙoron zuwa umara, zaka samu arzikin shi kullum yana ƙaruwa, yana haɓaka. Kenan a ya je yawa Allah hidima, Allah ya kalla, Allah ya gode masa sai ya ƙara masa. To ƙare shi godiyar shine Allah zai ƙara maka. Sannan sake cewa Allah maɗaukin sarki abin da ya sa ya ƙara cewa fa inna Allah shakir, Allah sarki mai godiya ne, dan ya nuna maka, Allah ya sanar da kai cewa godiyar da fa Allah yake maka ta game ka ne gaba ɗaya ta kowane ɓangare a rayuwarka. Ba yanzu idan Allah ya ce ya maka kaza ka gode, to yanzu Ubangiji bai gaya ma kai da kai aikin wani irin gwaggwaban ni'ima kake samu ba, sai Allah ya kawo wazanin da siga mubalaga ala wazni fa'il, kenan Allah zai game maka godiyarsa ta kowane bangare, kenan Allah zai game maka ni'imar da zai ma ta kowane bangare. Al-Khattabi yake cewa abin da yasa Ubangiji ya ce fa inna Allah shakir, shi a fahimtar Al-Khattabi yace Allah ya yi haka ne dan ya zaburar da mu. Ya aikin hajjin da kawa Allah, da umarar da kawa Allah, a wajen shi Allah a wannan ayyukan kaɗan kai ko da yawa, kaɗan kai a wajen Allah, saboda ababen da Ubangiji ke nema a wajen ka aidewa. Amma da kai aikin hajji kaɗai ka je ka dawo ifradi, ko kai tamattu'i ka je ka dawo, ko kai kirani ka je ka dawo, ko kai umra ka je ka dawo, sai Allah ya ce da kai kwaya ɗayan nan ma ka je ka dawo, sai Allah ya ce na gode maka. Al-Khattabi yake cewa hikima Allah yake nuna maka naka gane cewa shi Allah bai rena kaɗan. Ɗan kaɗan kai amma sai Allah ya ce na gode maka. Dan Allah na maka dage kada ka yi na aikin Allah ta haƙiran na minal ma'arufi shai. Allah ya ce ya kai bawa na aikin alkhairi kada ka yi na shi duk ƙanƙantarsa. Duk ƙanƙanta da ka Allah ya ce ni kuma zan gode maka idan ka yi, zan ƙara maka, zan haɓaka shi. Sannan Al-Khattabi sake cewa kuma shi Allah yana da ka'ida, idan ka masa abu guda ɗaya Allah ba ɗaya yake saka maka ba, za ka yi ɗaya ya saka maka da dubunnai,
zaka yi kaɗan ya baka dewa. To shi yasa Allah ya ce yana muku godiya fa kan abin da kuke yi. Yace sannan kuma godiya daga Allah tana iya zuwa ta fuskar Allah ya yabi bawan. Yanzu wanda ya je aikin hajji ya dawo sai Allah ya ce na gode wannan bawan nawa. Ai yanzu Allah ya yabe ka cikin al'umma. Ni da ban je ba, malam yau da bai je ba, godiyar da mai yiwa ma buka da yake da shi kaga mu ba mu da shi a wajen Allah saboda yayi wani aikin da Allah ya ce ya gode, haka Allah ya yabe shi, mu Allah bai yabe mu ba. Ta fuskar aikin hajji da umra, ba ta fuskar wani abu daban kuma wanda yanzu Allah ni da malam Inu a zaman mu anan mu ma Allah ya gode mana. Allah ka sa Allah ya gode mana. Kai ya kwashi duka ne. An gane? Sannan yake cewa kuma Allah madaukin sarki yana zaburar da mu ne mu yawaita ayyuka, mu yawaita. Dan yace ko a yan adam ne kawai mutum abu kai ka masa abin sai kai da kai masa abin sai ya ce maka ya gode. Misali yanzu malami ne abu sai na ce sa na gode, da nace masa na gode ai ya cancanta in gode tun da ni yawa ko, sai shi ma kuma yace ni ma na gode. Zan ji daɗi ko ban ji daɗi ba? Zaka ji daɗi. Yace to Allah ma haka ne, da mu Allah ya mana ni'ima sai muka gode masa, shi ma Allah sai to ni ma kuma da kuka yi mun godiya wajen zuwa ni ma na gode. Yace ubangiji yana haka dan ya faranta wa masu aikin hajji rai na su gane fa abin da suke yi ubangiji yana tarbassa kuma yana musu godiya kai. Akwai littafin al-Baydawi shi ma mai sharhin Asma'ullahi al-Husna, sunan shi Muntahal Muna, sharhu Asma'illahi al-Husna, shafin 153. Yake cewa godiyar da Allah madaukin sarki yake wa bawa, yace godiya ce ta fuska guda biyu. Allah yakan iya wa bawa godiya ta fuskar aiki, Allah yana wa bawa godiya ta fuskar magana. Kamar da ka san a 'yan adam mutum kana iya masa abu ya saka maka ya ma godiya a aikace, kuma kana yi mishi abu ya saka ma ya ma godiya ta baki ce na gode jazakallahu khairan, godiya ne. Mutum kuma kana yi masa alkhairi ya saka maka da alkhairi wajen maka godiya. To yace duka ubangiji yana wa bayi wannan. Allah madaukin sarki ta fuskar inda yake wa bayi godiya aikace, practical, shine bawa yayi aiki, yayi sallah, yayi azumi, yayi aikin haji, yayi umra. Musamman yanzu da muke magana akan aikin haji, muka ce Allah madaukin sarki idan kai aikin haji da babu barna cikin shi zai baka gidan aljanna. Yanzu sakamakon da Allah ya baka a aikace na baka gidan aljanna, ai sakamakon aikin da kai ne Allah ya saka ma da aikin baka aljanna. Mun gane? Yace to duk ayyukan Allah kuma mu gane, duk ayyukan Allah in Allah zai wa bawa godiya da aiki to Allah aljanna yake bawa bawa. In dai Allah kai masa aiki zai gode ma a aikace, abinda Allah zai maka shine ya baka aljanna. Ka kula da hadisin can da muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin hajji kubutacce bai da sakamako sai gidan aljanna. Kaga magana ta zo mu je suratul Haqq aya ta 24, kulu washrabu هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Idan bawa ya mutu yayi aikin hajji lafiyayye, yayi umra lafiyayya, idan aka je lahira Allah zai saka masa a aikace da bashi gidan aljanna. Idan ya shiga aljanna sai Allah ya ce masa kulu, ya ku yin aljanna ku ci, washrabu ku sha, hani'an kuna masu farin ciki. Ka sha wahalan aikin hajji a duniya, ka sha wahalan umra a duniya, ka sha wahalan azumi a duniya, ka sha wahalan sallah a duniya, ka sha wahalan biya ga iyaye a duniya, ka sha wahalan karatun Qur'ani, sai Allah ya ce to ni ma yau zan muku godiya bisa aikin da hukamin a aikace. Godiya ta shine ku ci, ku sha, kuna masu farin ciki bima aslaftum, saboda ababan da kuka gabatar fil ayyamil khaliya, a kwanakin da suka shuɗe a duniya ko a lahira. A duniya ka kula kenan sakamakon da Allah ya baka na aljanna abin da ka aikata a gidan duniya ne. Allah kuma yakan yi wa bawa godiya da magana, kamar yadda kake cewa alhamdulillah, na gode wa Allah, kana Allah godiya da baki, to Allah ma yakan yi godiya ga bawa da baki. Imam Al-Ghazali yake cewa a tsarin dan adam shi Allah sai ya juya mana tsarin. Allah ya juya tsarin godiyarsa da tsarin da muka sani a dan adam. Yace al'asulu shine in aka baka abu ka karba, kai da ka karba aka baka kake godiya. Yace amma shi a babun Allah kuma daban ne, da yake bawa ba mutum bane, da yake Allah ba mutum bane, afwan. A babun bawa idan ya baka ka karba, kai da ka karba kai kake yin, saboda kai da ake bakan talaka ne, kai din mabukaci ne,
kai din fakiri ne, wanda ya baka yafi ka, aladul uliya khairun min as-sufla. Annabi ya ce hannun da ke bayarwa ya fa da ke karba, hannun bayarwa ta fi arziki akan hannun karba. To shi Allah da yake shi Allah mai bayarwa ne, shi mai arziki ne, yake ba wa talaka. Wadata da arzikin Allah bai da kamanci da wadata da arzikin bayi. Allah sai ya baka, da ka karba kuma sai ya ce ya gode, saboda tsakaninka da shi tazarar ta wuce a ce dan Allah ya baka har ya jiya maka. Shi yadda wadatan Allah take da arzikin Allah, ni ne yanzu idan na baka 5,000 zan ji cewa na ma wani abu ai, haka ne, saboda ina ganin 5,000 din wani abu ne. To amma shi ubangiji fa idan ya baka a wajen shi, wallahi khaza'inus samawati, Allah taska yake da komai, in ya baka babu abin da ya ragu da shi, a ya baka saboda bai ragu da komai ba. Kai da ka karba sai Allah ya ce na gode maka saboda kai ne talaka, tazara ta da kai arziki tana da nisa. Wannan ce magana Imam Al-Ghazali. Sannan yake cewa kuma a babin ubangiji, a babin godiya, shi Allah madaukin sarki idan ya maka ni'ima, kai yanzu kake ganin ni'imar a fuskar da kake kallanta. Imam Al-Ghazali, shi Allah madaukin sarki fuskar da yake kallon ni'imar da ya maka ya bambanta da fuskar da kake kallon kai ni'imar da Allah ya maka. Allah ya baka dama ka ji aikin hajji, ya baka lada ka je, ya baka dama ka je umra. Lokacin da ka gama ka dawo ƙasar ku Najeriya, iya abin da kake hararowa shine in nayi daidai Allah zai bani aljanna. Iya wannan ni'imar kake kallo, haka ne? Shi kallon da Allah yake wa ni'imar da ya maka ya fi girma akan kallon da kake wa ni'imar da kai Allah ya maka. To shi yasa Allah yake maka godiya, kai da ka je kai duk da baka san ni'imar da Allah ya maka ba, Allah yake maka godiya dan ka gane ni'imar da Allah ya maka tafiyar da kake kallanta idan ka. I think I'm making sense? Am I making sense? Ana gane me nake faɗa? Da haka shi ubangiji yanzu da yace ya gode maka, ya baka dama ka je hajji ka je umra, kuma sai ya ce ya gode ma. Yanzu Allah yana fito maka da girman ni'imar zuwa aikin hajjin ne, kai baka ganin abin, Allah yana maka girman abin. Allah ya sa an fahimce ni. Sannan yake cewa kuma Allah madaukin sarki ya maka ni'ima, ka gode wa Allah. Yace ita ka'idar Allah shine Allah sai ya ƙara maka ni'imar. Da Allah ya maka ni'ima ta dukiya sai ka je aikin hajji, kaga kinan ka gode wa ni'imar dukiya da Allah ya baka, shin da ka je ka sauke farillar Allah, to sai Allah madaukin sarki ya gode maka bisa wannan. Yace shi kuma kaidan Allah shine idan ya maka ni'ima sai ka gode masa, to zai ƙara maka ni'iman, shine ya gode maka. Da zama na faɗi wannan misali cikin suratul naml aya ta 40, wa qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, wa qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqirran 'indahu qala hadha min fadli rabbi قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. lokacin da annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam ya samu labarin a ƙasar Saba akwai Bilqis mai gadon zinari tana yin mulki, iya mulki, amma kuma ba ta bauta Allah, ya ta da mutanenta suna bautawa rana ne. Annabi Suleiman sai ce to waye zai je ya kawo min gadanta kafin su zo wajena suna musulmai. Ifritu min aljin, akwai aljani a wajen. Ka san fada Annabi Suleiman ana zama da dabbobi da mutane da aljanu, ga mutane anan ga aljanu anan, mutum anan aljani anan, mutum anan aljani anan, jikinka da jikin aljani a haɗe, ga dabbobi anan ga tsuntsaye. Ai wata faqara ɗairu ne asalin karatun, ya nemi hudu ne ya rasa, sai ce me fari yau inda hudu ke zama a fada ban gan shi ba, can sai ga hudu ya zo, shine asalin qissar. Sai Annabi Suleiman ya ce waye zai je ka mun ya atini bi arsha qabla an ya'tuni muslimin, waye zai je ka mun gadan mulkin tannan da hudu ya bani labari kafin su zo muna musulmai. Ifritu min aljin sai ce ana atika bi qabla an taqum min maqamik inna alayhi laqawiyyun amin. Ifritu min aljin yace zan kawo maka gadanta daga kasar Saba zuwa Iraki,
zan ka maka kafin ka tashi a kujera ka shiga gida yace kuma ka san ni aljani ina da karfi kuma yana da amincin da zan kawo ba zai abin da zai same shi akwai mutum yana zaune a wajen sunan shi Asib bin Barkiya mutum ne ba aljani ba yana zaune a cikin mutane a gefe shi mutum ne amma ubangiji ya bashi sanin ismullahi azam wani sunan Allah mai tsada da roƙon Allah yake yin abu da shi sai ya ce wa qala ladina min kitab sai wani mutum yadda yana da ilimin littafi ilimin kitab anan da yawa malaman tafsiri suka ce yana da ilimin littafin at-taura ne an gane kwararre ne akan karanta littafin at-taura sai ya ce ana atika bihi yace ya Suleiman ni zan kawo maka gadan Bilkisu nan qabla an yartadda ilayka darfuka kafin ka kifta idanka a zaman mun nan kawai ka kifta ido zan kawo maka mafi kololo abin da malamai suka faɗa kamar abin da yake cikin littafin Jalalain yace shine kafin ka daga idan ka sama ka sauke wanda jumhurin malaman tafsir suka ce wannan ba sunan shi kifta ido ba qabla an yartadda shine dawowa da murfin idanka darfuk kafin ka dawo da murfin idanka shine kifta ba yace zan yi tafiyar kilomitoci dubunnai din nan gadan nan yazo nan sai annabi Suleiman ya ba wa shi wannan Asif din bin Barkiya din dama a kawo gadan kafin kifta ido annabin Allah ne kuma kawai ya daga hannu ya kira ismullahi azam sunan Allah mafi tsada da ya sani Qurtubi ya ce gadan wasu malamai sun ce ta ƙasan ƙasa ya keto annabi Suleiman na zaune kawai a gaban shi sai gadan ta ƙasa ma ya keto dan ubangiji na mana mulkin sa da buwayarsa wasu malamai suka ce ta sama gadan ya zo kafin annabi Suleiman ya kifta ido ya rufe ido kan ya bude kawai gadan a gaban shi kuma wallahi gadan shi wannan gadan ne Allah ya dauko daga can aka kawo nan kai ko daga wajen fitilan nan gado ya zana kiftawan ido an yi mu'jiza bana tana daga kasar Saba zuwa kasar Iraki falamma ra'ahu mustaqiran indahu lokan da shi Asif ibn Barkiya ya ga gadan a gaban annabi Suleiman kyam gadan ya zo kala sai ya ce hadha min fadli rabbi sai ya ce wannan falala ce daga ubangiyan shi Asif wasu malamai suka ce a falala inji annabi Suleiman ne wannan maganar liyabluwani Allah ya yi haka ne ji shi Asif dan Allah ya gwada ni ya gani a ashkuru am akfuru shin zan wa Allah godiya bisa ni'imar da ya mun aw akfur ko zan butulce wa Allah sai ya ce wa man shakara duk wanda ya gode wa Allah bisa ni'imar da Allah ya masa fa inna ma yashkuru li nafsihi sakamakon godiyar kansa yake dawowa idan ka wa Allah godiya bisa wata ni'ima da ya maka to in ka wa Allah godiya Allah zai gode ma in ya gode ma kuma sakamakon godiyar kanka zai dawo dan Allah zai ƙara maka sai ce wa man kafara duk wanda ya butulce wa Allah fa inna rabbi ganiyun karim ubangiji na mawadaci ne bai bukatan komai a wajen ku karimun Allah mai karamci ne wannan aya take nuna maka idan ubangiji ya maka ni'ima ka gode dan ka gode sakan godiyan kanka ke dawowa babban sakon shi ne Allah zai gode maka da Allah madaukin sarki ya sanar da shi ismullahi azam ni'ima ce kuma ni'ima ba yanzu yawo Allah godiya wajen yin aiki da ita inda ta dace da yayi aikin kuma sai Allah madaukin sarki ya tabbatar da aikin kaga kinan ubangiji ya gode masa bisa ni'imar da yayi masa da Allah yake ba mu labarin mutanen Nabi Lut a cikin suratul Qamar aya 33 zuwa 35 haka ne أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر كنجي Allah madaukin sarki yana ba mu labarin Annabi Lut dan ka gane cewa idan kawai Allah abu zai gode ma in ya gode ƙara maka zai yi annabi Lut Allah ya ce kazzabat qaumu lutin bin nuzur kazzabat qaumu lutin bin nuzur mutanen annabi Lut Allah ya ce dukkan su da yake su ne majority Allah ya ce sun ƙaryata gargadin da annabi Lut ya zo da shi inna arsalna alaihim hasiban Allah ya ce da suka ƙaryata mu Allah ya ce sai muka aiko musu duwatsu daga sama illa ala lutin Allah ya ce sai dai iyalan annabi lutu kaɗan muka ware kaga Allah ya halakar da mata annabi lutu Allah ya halakar da mata annabi lutu amma akwai ƴaƴan annabi lutu mata guda biyu da yake cewa haula ibanati
hunna adharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid wayanne yayin shi mata guda biyun Allah ya ce su mun tseratar da su bi sahar da safiyar asubahi Allah sai ya ce ni'matan min indina duk karatun da nake yanzu kun ga fito fili sai Allah ya ce tseratar da su da nayin nan ni'ima ce daga wajenmu da muka musu ni'ima na tseratar da su sai Allah ya ce kadhalika najzi man shakar Allah ya ce haka muke saka wa dukkan wanda ya gode mana kaga da suka gode wa Allah bisa karban addinin Allah su bauta wa Allah su bi dokokin Allah godiya ne yin wannan ga Allah sai Allah ya ce to mu kuma kaida mu shine duk wanda ya gode min inji Allah sai mun saka masa da kyakkyawan ni'ima Allah da ya tseratar da su sakamako ne kyakkyawa hakan nan cikin suratu Ali Imran ma aya ta 145 wama kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين الله يتي وما كان النفس الله يتي بيداتي وتريبا أن تموت تفادي تموت إلا بإذن الله الله يتي سير إذن الله كتابا مؤجلا الله يتي وني ربوتوني da muka riga muka rubuta li kulli ajalin kitab Allah ya ce kowane ajali mun rubuta shi mun san yaushe bawa zai mutu sai Allah ya ce muajjala babu rage babu ƙari in kwananka ya ƙare Allah ya ce wallahi ba za mu ara ma sakan ɗaya ba idan kuma kwananka bai ƙare ba Allah ya ce ba za mu ci ma sakan ɗaya ba waman yurid thawaba dunya an utihi minha Allah ya ce dukkan wanda ya nemi sakamakon shi a gidan duniya Allah ya ce za mu ba shi a gidan duniyan waman yurid thawaba al-akhirah Allah ya ce wanda kuma ya nemi ladan lahira nu'tihi minha Allah ya ce shi ma zamu bashi daga cikin ladan lahiran kaga da yake wanda yake neman ladan lahira aiki yake tukuru wajen sallah aikin haji karatun qur'ani kaza ba shi muka ci ayyukan da'a ba in kai aika gode wa Allah ne bisa ni'ima da yama na bauta masa sai Allah ya ce kadhali wa sanajzi shakirin Allah ya ce zamu saka wa masu mana godiya da muka sa su yi aiki suka karba aikin suna yi Allah ya ce zamu saka musu ta yaya sakamakon Allah ya ce za mu gode musu in mun gode Allah ya ce kuma za mu ƙara musu nisa aya ta 147 ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum Allah zai gode wa kana Allahu shakiran alima Allah madaukin sarki ce ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum me Allah zai ribata me Allah zai mora me Allah zai yi da azabtar da ku in shakartum in kun gode wa Allah nan in shakartum malamai suka ce ba fa idan ka ce alhamdulillah bane kadai a'a kai sallah godiya ga Allah ne kai azumi godiya ga Allah ne kai karatun Qur'ani godiya ga Allah ne kai aikin haji godiya ga Allah ne kai aikin da'a godiya ga Allah ne in shakartum wa amantum Allah ya ce kuma kai cikakken imani da ni sai Allah ya ce wa kana Allah da kanshi ce kuma dama shi Allah fa ya kasance shakiran mai gode muku ne kuma aliman mai masani ne kan ababan da kuke yi duk wannan faɗin da yake cewa wa kana Allahu shakiran wa kana Allahu shakiran wa kana Allahu shakiran Allah madaukakin sarki mai godiya ne Allah mai godiya ne ina ta gaya muku cewa godiyar da Allah yake muku shine zai ƙara muku ko Ibrahim aya ta 7 ga aya ta zo wa in ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum maimaitata wa in ta'adhana rabbukum la in شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد wannan ayar ta hutar da ni gaba ɗaya Allah ya ce wa idh ta'azzana rabbukum ku tuna yayin da ubangijinku ya shelanta muku cewa la in shakartum Allah ya ce idan fa kun gode min godiya kala biyu ne godiya ta fuskar ibada godiya ta fuskar na baku ku gode min da baki an gane
sai Allah ya ce to tabbas in na ba ku kuka gode min ko na ce ku yi ibada kuka min, Allah ya ce la azidannakum. mu'akkidat biyu, lamul qasm nunu tawkid. Allah ya ce wallahi inji Allah, na rantsi inji Allah, tabbas babu fashi babu makawa, Allah ya ce wallahi sai na ƙara muku. Idan kai sallah, Allah ya ce idan na baka ladan sallar ka wallahi sai na ƙara ma. Idan kai azumi na baka ladan azumin ka, Allah ya ce wallahi sai na ƙara ma. Idan kai aikin hajji, Allah ya ce na baka ladan aikin hajjin naka wallahi sai na ƙara ma. Idan kai karatun kwai na baka ladan ka, Allah ya ce sai na ƙara maka. Alhasanatu bi ashri amsalha. Wa azid, Allah ya ce bayan na baka lada 10 kan aikin ka, Allah ya ce zan ƙara maka. akwai ta aya cikin suratul baqara alladhina yunfiquna amwalahum yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat 7 sanabila fi kulli sunbulatin 100 habba kazo wallahu yudha'ifu liman yasha Allah ba talaka bane wallahu wasi'un alim. Kaga Allah sai ya ce mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin mutanen da suke ciyar da dukiyarsu domin Allah. Ciyar da dukiya domin Allah aikin addini ko ba aikin addini bane? Aikin addini ne ai. Sai Allah ya ce kamathali habba, kaman kwayar hatsi ne ko alkama ko dawa ko masara. Ambata 7 sana kuma sai habbatin ambata 7 sanabila, kaman kwaya ce guda daya ka shuka ta sai ta fitar da zangarniya guda 7 fi kulli sumbulatin 100 habba. Allah ya ce a jikin kowane zangarniya akwai kwaya guda 100. In ka lissafa 100 sau 7 100 nawa? Allah ya ce wannan idan ka min aikin lada guda daya, Allah ya ce zan baka lada 700 ne. Allah ya ce ba anan na tsaya ba, wallahu yudha'ifu. Allah ya ce kuma ina ninka wadda na ga dama. Dan ka gane fa Allah ne yake magana, sai Allah ya ce wallahu wasi'un alim. Allah madaukin sarki mai yalwan abin ne dama, kuma masani ne ga duk wanda ya dan shi. Wannan ya tabbatar maka kenan godiya ga Allah ba kawai ya baka ce na gode bane, aikin addini ma godiya ga Allah ne. Za mu zo ayar Isra aya ta 19. كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. Allah madaukin sai yake man arada al-akhirah, Allah ya ce duk wanda ya nufaci lahira da aikin sa, sallah kake yi, azumi kake yi, karatun Qur'ani kake, Allah ya ce duk lahira kake nema, wa sa'alaha sa'yaha, Allah ya ce yayi wa lahiran aiki tukuru. Aikin neman lahira ibada ne ko ba ibada ba? Ibada. Sai Allah ya ce yi aikin neman lahira tukuru wa huwa mu'min, sai Allah ya sa sharadi yana mumini fa ulaika. Allah ya ce irin wa'annan mutanen kana sa'ihum mashkura, Allah ya ce aikin su abun mu gode musu ne inji Allah. Allah ya ce za mu gode muku, a sallarku Allah ya ce mun gode muku, azuminku Allah ya ce mun gode muku, karatun Qur'aninku Allah ya ce mun gode muku. Ya Rab, Allah ne fa yake cewa mun yi aiki ya gode mana. Ka gaya min me yake wannan daɗi a duniya? Kayi abu Allah ya ce na gode, Allah ne ya ce ya gode. Babanka ka mishi abu ya ce wani na gode, ya zaka ji ballantana Allahnka. Ka siyo shinkafa ka kawo mahaifinka, ka siyo taliya ka kawo mahaifinka, ka siyo nama ka kawo mahaifinka ko mahaifiyarka, ai dolanka ne sai ta ce wani na gode. Ya kake ji ballantana Allah ka yi masa abu ya ce ya gode. Kun kula ƙarshen ayar ya farkon ayar daɗi? Suratul Mu'minun aya ta 78, wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absara. أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Da yake aikin ibada Allah yake nufi da godiyarsa galiban, Allah sai ya ce fa ubangiji shine wanda ya halitta muku ji da gani da zuciya. Allah ya ce amma abin mamaki qalilan ma tashkurun, yan kaɗan ne suke mun godiya wajen aiki da jinsu
da ganinsu da zuciyarsu don ibada ta galibi al'amarin duniya ya kwashe ɗan kaɗan ne. Allah ya ce wadda idansu ƙur'ani ke kallo, hadisai ke kallo, lada ke kallo, jinsu ƙur'ani, faɗinsu ƙur'ani, zuciyarsu ƙur'ani, zuciyarsu ikhlasi, zuciyarsu bautar Allah, jinsu bautan Allah, ganinsu bautan Allah, sai Allah ya ce ‘yan kaɗan ne cikin bayina galibi sabon Allah ya bige zuciyar, ya bige jin, ya bige ganin. Allah ya ce ‘yan kaɗan ne. Allah ya gaskiya ko Allah bai gaskiya ba? Kafin a cikin mu ka samu kallon da muke wani abin da ba ƙur'ani ba ya fi kallon da muke ƙur'ani yawa. Jin da muke wa abin da ba ƙur'ani ba ya fi jin da muke ƙur'ani yawa. Abin da muka sa a zuciyar wanda ba ƙur'ani ba ya fi ƙur'ani da muka sa yawa. Shi yasa Allah ya ce kaɗan ne suka mun godiya wajen bauta da jinsu da ganinsu da zukatansu. Akwai ran da Annabi Sulaiman still alayhi salatu wassalam ya fito zai je rangadi. Kasan da yake shi annabi ne kuma mai mulki ne. Sai wata tururuwa ta hango cewa ga Annabi Sulaiman za su gifta. Sai ta ce wa sauran turuwayen uwanta, ku shiga gidajen kafin Annabi Sulaiman ya zo tattaka ku shi da mutanensa. Annabi Sulaiman yayi dariya cikin suratul Naml aya ta 19. Wa ushira li Sulaiman junuduhu min al-insi wal jinni wat tayri fahum yuz'un. Hatta idha ataw ala wadi an-naml qalat namlatun يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم جيد لا يهطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون كازو فتبسم ضاحكا من قولها فقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. الله يتشي من تتروا النبي سليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. الله يتشي وتانا أبو سليمان زي فتر رنغاري إن جاء الله غا ملكي غا النبتا. الله يتشي غا الجنو سنة تاكبايا غا متاني سنة تاكبايا غا تsuntsaye na take baya ga dabbobi na take baya ga dawakan alfarma ga giwaye ga ababai na alfarma na mulki. Allah ya ce har sai da suka zo ala wadin naml wani kwarin turuwaye inda gidansu yake. Qalat namlatun wata turuwa sai ta ce ya ayyuhan namlu, ta ce ya ku taron tuwayen uwana udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku. La yahdimannakum Sulaiman wa junuhum la yash'urun. Kada Annabi Sulaiman da sojojin sannan da ya debo su tattake ku basu ma sani ba. Tana magana Annabi Sulaiman ya ji. Annabi Sulaiman ya ji maganan turuwa ni'ima ne ko ba ni'ima ba. Ya kamata ya gode kamata ya gode ba. Sai fatabassama dahikan min qawliha, sai murmushi yana mai dariya na abin da wannan tuwa ta faɗa. Wa qala sai ya ce rabbi auzi'ini, ya ce ya Allah ka kimsa min abin a cikin zuciyana. Allah ka kimsa min an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Allah ka kimsa min in yi maka godiya bisa wannan ni'ima da ka ni'imta ta a gare ni. Wannan yake nuna maka idan Allah ya maka ni'ima dolan ka gode masa. Kaga sai ya ce an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Allah in gode wa ni'iman nan da ka min wa ala walidayya. Allah in gode maka bisa ni'imar da ka wa iyayena wa na amala salihan tardahu. Allah kuma ka bani daman aikata aiki na kwarai wadda zaka yarda da shi. Annabin Allah ne yake roƙon Allah ya bashi dama ya aikata aiki na kwarai kuma aiki ya zama Allah ya yarda da shi. Kai wani garanti kake da shi kana ganin dan kai sallah dole Allah ya karba? Me kake da shi na tabbaci wai dan kai azumi dole Allah ya karba? Me kake da shi na tabbaci dan kai ajin haji kace dole sai Allah ya karba? Annabin Allah yake roƙon Allah cewa Allah ka bani dama ne aiki kuma ya Allah aikin nayi, Allah ka taimaka min ka tausaya min ka yadda shi Allah ya karba ya Allah. Shi yasa ake so ka dinga ibada bainat tarhib wa targhib, tsakanin kana tsoron ko Allah ya karba kana kuɗin insha Allah Allah ya karba. Ka yanke wuka ka ce dole Allah tabbas ya karba, kuskure ne. Ba wa Allah dole. Annabin Allah ne yace wa adkhilni, Allah ina roƙon alfarmarka
ka bi rahmatika da jin kanka da tausayinka Allah ka shigar da ni fi ibadika salihin cikin bayinka nagari wadda za su dinga aiki don nuna godiya a gare ka ya Allah. Annabi Luqman ko Luqman al-Hakim Allah madaukin sarki ya bashi hikima. Abin da nake so mu gane a wannan gabar kuma shine duk abin da Allah ya baka to kamata yi ka gode wa Allah. Idan ka gode wa Allah, Allah zai maka godiya kuma sai ya ƙara maka. Wannan shine abin da Annabi Luqman ko Luqman al-Hakim yake karanta cikin suratul Luqman aya ta 12. Walaqad atayna Luqman al-hikmata an ishkur lillah. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. سورة لقمان فإن الله غني حميد. فإن الله غني حميد. بعد ما حدد ديلا في حدا بتشي دا ورحك يا رجلك شيء ديوا. kuma ka san amma bane ba za mu samu matsalan hadda ba ko kadan. Ko kadan fa ba mu dadin ka san ba mata yanzu akwai mata. Lafiya ta karu hadda ta yi karfi. Allah ya ce laqad atayna luqman al-hikmata an yashkura lillah. Allah ya ce hakika mun ba annabi luqman hikima an yashkura lillah sai Allah ya ce to ka gode wa Allah bisa wannan hikima da Allah ya baka. Da wannan malamai suka ce duk abin da kaga Allah ya baka bai ba wani ba a wannan fagen ubangiji ya fifita ka ne akan wani ka gode wa Allah. Kuma kowa a cikin mutane akwai abin da Allah ya bashi bai ba wani ba. Yanzu zaman mun nan akwai abin da Allah ya ba malam bai bani ba, akwai abin da Allah ya ba Ibrahim bai bani ba, akwai abin da Allah ya ba malam Ibrahim bai bani ba. Kowan mu anan sai ka san akwai special abin da Allah ya bashi bai ba wani ba. To wannan abin me Allah yake so da kai anishkur lillah. Ka gode wa Allah ba wayanka bane, ba dabarar ka bane, ba kyan fuskar ka bane, ba iya hozlin ɗinka bane. A'a, ni'ima ce daga Allah. Ka gode wa Allah. Sai Luqman ya ce wa man yashkur fa inna ma yashkur li nafsihi. Duk wanda ya gode wa Allah bisa wata ni'ima da Allah ya masa to sakamakon godiyar kanshi ke dawowa. Ta yaya? Sai ka dauko ayin da muka yi magana a baya, ta fiskar Allah zai gode maka sannan kuma sai ya ƙara maka. Wa man kafara, duk wanda ya butulci Allah ya bashi yace ba zai yi godiya ba, ba zai yi aiki ba, fa inna Allah ganiyun hamid. To Allah madaukin sarki mawadaci ne, hamidun shayabo ne. Ko baka gode mishi ba riga an gode masa. Allah madaukin sarki da yake ba mu labarin mutanen garin Saba sai Allah ya ce na musu ni'ima. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كازو كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. Allah madaukin sarki yace idan na ba ku ni'ima a garinku Allah ya ce ku gode min. Ta yaya? Ku yi aikin da ubangiji yake so, kada ku saba wa Allah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan Allah ya muku ni'ima, ya ba ku wadata, ya ba ku zaman lafiya, ya ba ku arziki, ya ba ku Allah ya ce ku gode masa. Godiya shine ku masa bauta, kar ku saba mai. In kun yi wannan Allah zai gode muku kuma zai kare muku kuma zai tsare muku garin. Idan kuka ki yin haka Allah ya ce to akwai da other part yana zuwa, akwai black page in Allah zai bude muku. Allah ya ce a cikin sura 7 ta 15 Allah ya ce laqad kana li sab'in fi maskanihim aya. Haƙiƙa game da mutanen garin Saba Allah ya ce akwai wani darasi da ya kamata kowa ya dauka. Asalin garin Allah ya ce jannatani an yaminin wa shimal. Akwai aljannatai sai manya-manyan lambuna ta daman garin da hagun garin. Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum. Allah ya ce muka ce mutanen Saba ku ci daga arzikin ubangijinku babu kakkautawa. Ibn Kathir ya ce idan kana garin Saba a wancan lokacin kai namiji kana gida a kwance, idan za a yi shinkafa da stew matarka za ta fita bayan gari ne, akwai gonar shinkafa ba ta kowa bace ta Allah ce. Shukan Allah, tsirowan Allah, nunarwan Allah. Za ta je ta yanko ne kawai ta bige. Idan ta zo ta inda ake da lambun kayan miya ba shukan kowa bane, shukan Allah ne. Za ta zo da kandai dinta. Ayi kandai ne ma? Za ta kandai dinta. Ta tsaya karkashin bishiyar tumatir. Tumatir ya shiga abin da take bukata.
ta wuce kashin bishiyar albasa, ta wuce inda attaruhu yake, ta wuce inda tattasai yake, ta hada kayan miya, ta taho gida ta yi girki. Namiji na kwanci abincinsa a gidansa, ba sa zuwa gona, ba sa noma, ba sa kasuwanci. Allah sai ya ce kulu min rizqi, amma washkuru lahu, anan washkuru muka ce wa abuduhu, ku bauta wa Allah. Allah ya ce baldatun tayyiba. Allah da kanshi fa ya ce gari ne mai bala'in kyau. Allah ya ce abu mai kyau ka auna kenya yake. Wa rabbun ghafur, Allah ya ce kuma ubangiji ne mai gafara. Allah sai ya ce amma kashfa aradu, suka kawar da kai. Fa arsalna alaihim sal aram, Allah ya ce muka fasa musu dam din aram da ke garin, ya ruguza wa'annan lambunan, ya lalata garin, ya rusa komai, aka wayi gari babu abin da suke shi. Allah ya ce sai goruba da magariya. Kayan lambun da bai lalace, Allah ya ce daga goruba sai magariya. Ai ko bakin ka zai yi ciwo. Punishment ne. Da suka ƙi bautawa Allah, Allah ya gode? Bai gode da bai gode ba ya ƙara? To ka'idar Allah kenan, idan ya baka ka gode. In ka gode Allah zai gode maka, in ya gode zai ƙara maka. Idan ya baka ka ƙi godewa zai kwace, in ya kwace sa ka a masifa. Allah ka tsare mu. Suratul Fatir aya ta 29 zuwa aya ta 30. Innal ladhina yatluna kitaballah كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور shakur. Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballah, Allah ya ce lalle wadda suke karanta littafin Allah alqur'ani. Bauta ne ko ba bauta ba? Bauta ne. Wa aqamus salata, suka tsaye sallah. Ibada ne ko ba ibada ba? Wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar daga arzikin da muka basu. Ibada ko ba ibada ba? Sirran wa alaniya, Allah ya ce a ɓoye da kuma a fili. Sai Allah ya ce irin wa'annan mutanen yarjuna tijaratan lan tabur, Allah ya ce suna burin wani kasuwanci da Allah wadda ba a samun tasgaro cikinsa. Ka ƙulla ciniki da mutum ne zaka tana zai cuce ka. In ka ƙulla kasuwanci da Allah, Allah ya ce babu tasgaro a cikin shi, Allah baya zalunci. Yayi Allah zai musu, sai Allah ya ce li yuwaffiyahum ujurahum. Wannan aikin sallar da suka yi, karatun Qur'ani da suka yi, ciyarwa da suka yi, Allah ya ce zan cika musu ladan su cikakke. Kaga Allah yanzu da ya cika maka ladanka, ya gode ba? Wa yaziduhum min fadlihi, Allah ya ce kuma zan ƙara musu daga falalata. Sai mu koma ayat da ke surati Ibrahim ta da zuwa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kaga ta ƙara zuwa anan wa yaziduhum min fadlihi. In ka gode wa Allah zai gode, in ya gode zai ƙara ma. Sai Allah ya ce gafa ma tabbas innahu ghafurun shakur. Shi fa Allah madaukakin sarki mai gafarta muku zunubanku ne, sannan kuma shakurun, Allah mai godiya ne bisa abin da kuke yi. Kun yi sallah, Allah ya ce na gode. Kun yi azumi, Allah ya ce na gode. Kun yi karatun Qur'ani, Allah ya ce na gode. Kun ciyar, Allah ya ce na gode. Allah ya ce zan ƙara muku, wancan ma kuma na gode. Allah ka gode mana kan ababen da muke yi. Suratul Fatir aya ta 34. Wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Lokacin da idan mun riga mun shiga aljanna gaba daya, Allah ka sa nan ba dan wuta ya rabbal alamin. Allah ka sa dukkan mu anan muna aljanna. Mu ce a tuna karatun inna Allaha shakirun alim a aljanna. Mu ce kowa a zauna za a tuna inna Allaha shakirun alim. Mun Allah ya gode gashi ya saka mana. Da mun ce sakawan shine baka ina aljanna. To Allah ya ce wa qalu alhamdulillah. Yan aljanna bayan mun shiga, Allah ya ce za mu ce godiya ta tabbata ga Allah allazi azhaba anna alhazan, Allah da ya tafiyar mana damuwar tsayuwa a filin kiyama.
damuwar gudun fanfalaki, damuwar kawo rana kusa da kai, damuwar kawo jahannama kusa da mu, damuwan auna ayyuka, damuwan tsallake siradi, damuwan Allah da ya tafiyar mana, sai mu ce inna rabbana laghafurun shakur, lalle tabbas ubangijin mu mai gafarta zunubai dan mun masa laifi a duniya amma ya yafe mana, kuma shakur Allah mai godiya ne bisa dan kaɗan da muka yi ya kalla ya bamu aljanna. Aljannar da ya bamu tafi aikin da muka yi a duniya. Sai ku tuno magana na faɗa ɗazu magana Imam al-Baydawi cewa shi Allah ƙari shine za ka yi kaɗan sai saka ma da yawa, duk aikinka bai sai baka aljanna ba, amma da Allah ya baka aljanna yanzu Allah ya gode maka da ɗan kaɗan da kai sai ya gode ma ya baka mai yawa, shine sirrin Allah. سورة الشورى آية 23 ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له منها حسنا فيها إن الله shakur. Allah ya ce zalika allazi yubashshiru Allahu bihi ibadahu alladhina amanu, wannan fa shine abin da ubangiji yake wa bayinsa albishir, kuma albishirinku ba ku ce goro ba, duk wanda bai ce goro ba barin cire shi ya sai yi minus yanzu. To sai Allah ya ce wannan fa shine abin da Allah da kanshi yake wa bayinsa albishir. Wasu bayi sai Allah ya ce allazina amanu, wadda suka yi imani, wa amilus salihat, suka aikata ayyuka na kwarai. Kul ce ne musu ya rasulullah la as'alukum alaihi ajra, aikin karantarwa da nake bani bukatan kuma ladan komai a cikin sa, illa al mawaddata fil qurba, sai dai soyayya ta zumunci kadai ita nake bukata kuma. Sai Allah ya ce man yaqtarif hasana, duk wanda ya aikata wani aiki kyakkyawa nazid lahu fiha husna, Allah ya ce wallahi za mu ƙara masa kyawawa kan abin da ya aikata. Shi ƙa'idin Allah kenan. In ka Allah ɗaya, Allah baya ba da ɗaya a babun lada. In ka Allah aikin lada ɗaya, to zai baka 10, ya ninka zuwa 700, ya ninka zuwa dubinnai, zuwa miliyoyi yadda ya ga dama. Mun karanta aya ɗazu, sai Allah ya ce inna Allaha ghafurun shakur. Allah madaukin sarki mai gafara ne, mai godiya ne fa bisa imanin da kuka yi da aikata ayyuka na kwarai da kuke yi. Allah ya ce na gode in ji Allah. Ka'idan Allah shine idan dai ka ba wa Allah bashi, to shi Allah madaukin sarki zai biya ka da ninkin bashin da ka bai. Taghabun aya ta 17 in tuqridullaha qardan hasan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum. qardan hasanan fayudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum. Wallahu shakurun halim. Allah ya ce in tuqridullaha qardan hasana, idan fa za ku ba wa Allah kyakkyawar rance, yaya shine ka dauki dukiyarka ka sa a wajen yi wa addinin Allah ka ba Allah rance ne, yudha'ifu lakum, Allah ya ce zan karba kuma zan ninka muku. Kashi in shukuru lakum wa in shakartum la azidannakum, kaga ta ƙara zuwa nan. Allah ya ce zan ninka wa yaghfir lakum, Allah ya ce kuma zinubanku zan yafi muku. Idan ka ciyar da addinin Allah zai dawo ma da dukiyar, zai ninka ma dukiyar, zai kankare maka zunubanka. Sai Allah ya ce wallahu shakurun halim, Allah madaukin sarki ya gode muku, mai godiya ne kuma mai haƙuri ne kan ababen da kuke samu na kurakurai. Insan aya ta 22. Inna hadha kana lakum jazaa'an wa kana sa'yukum mashkura. Allah ya ce inna hadha kana lakum jazaa'an, bayan mun shiga aljanna sai Allah madaukin sarki ya zo ya ce mana ya ku yan aljanna, wannan gidan da kuke gani kana lakum jaza'an, sakamakon dan aiki da kuka yi a duniya dan kadan na ba ku aljanna babba. Mutumin da yafi kowa talauci a aljanna manzo Allah ya ce gidan shi ya kai girman duniya guda 10. Kai ka san wannan ba sallar shi da azumin shi bane ba shi wannan gidan. Allah ya ce jaza'an, sakamako dan kadan da kuka yi na ba ku da yawa. Sai Allah ya ce wa kana, kuma dama al'amarin yadda yake sa'ayukum mashkura, kokarin ku da kuka yi a duniya Allah ya ce mun gode.
da muka gode Allah ya ce mun ba ku wanda ya fi aikin da kuka yi Allah ka bamu ya rabbal alamin hadisi ya tabbata suna Abi Dawud daga Abi Hurairah hadisi na 4811 ka'idar yadda za ka gane mutum yana gode wa Allah shine na gode mutane sun masa alkhairi manzo Allah ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nasa manzo Allah ya ce duk mutumin da baya gode mutane in sun masa alkhairi to ba zai gode wa Allah ba ma mutum ya masa alkhairi babu ruwansa ka masa bai sani ba yana ganin kamar wani fundamental right in sani ko ɗa ne mahaifi ya masa abu musulunci ya karantar da shi ya gode annabi ya karantar da mu mata idan mijinta ya mata abu ta gode baba ɗa ya masa abu baba ya gode duk wanda ya maka gode manzo Allah ya ce duk wanda bai gode mutane to ba zai gode ma Allah ba akwai wayar Abu Rasul tana cikin Sahih Bukhari hadisi 173 yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi ra'a kalban yakul tara manzo ce wata wani mutum ya zo wuciya sai ya ga wani kare yana kartan ƙasa da haƙorinsa saboda zuzurutun ishirwa min al-adash fa akhadha ar-rajulu khuffahu manzo Allah ya ce sai wannan mutum ya cire huffinsa na kafarsa fa ja'ala yaghrifu lahu bihi hatta arawahu sai bai gushe yana ta ɗebo ruwa a cikin rijiya da wannan huffin nashi yana zubawa karan ya sha ya ƙoshi ya kada jila ya tafi duk karatun da nake muku ɗazuna ce akwai wani suru yanzu zan faɗa fa shakarallahu lahu Allah madaukin sarki sai ya gode masa aikin addini ko aikin addini ba fa adkhalahu aljannata manzo Allah ya ce sai Allah ya shigar da shi aljanna kun kula mun ka ayoyi da suke nan idan ka gode Allah zai baka ina to annabi ma anan ya ce idan kai aiki in har Allah ya gode ma bisa aikin to aljanna automatic Allah ya sa wannan tafsirin da muke ubangiji ya gode mana ya bamu aljanna akan shi da mu masu da ku masu sauraro akwai riwayar da ke cikin Bukhari ita ma hadisi 652 kai Abi Hurairah ya kada cewa manzo Allah ya ce bainama rajulun yamshi bi tariqin wata rana wani mutum yana tafiya kan wata hanya waje da gusnu shaukin ala tariqi sai ya ga wani reshen wata itaciya mai kaya ya shigo kan hanya manzo Allah ya ce fa akharrahu ya kama reshen ya karkata shi ya maida shi jikin itaciyar dan kai na kartan mutane fa shakarallahu lahu Allah sai ya ce wani da kai wannan aikin na gode maka fa ghafara lahu Allah ya yafe masa kurakuransa wallahi a hadisin nan bari ku ji abin da zai baka sha'awa mutumin da annabi ya ce wucewa ya zo yi ya ga reshen itace ya hawo kan hanya reshen yana da kaya kawai mutumin ya kama reshen ya lankwasa shi ya kautar da shi daga hanya ya maida shi jikin itace dan kare na kartan mutane ko manzon Allah sai ya ce ubangiji ya gode masa fa ghafara lahu Allah ya yafi masa kurakuransa a ruwayar wannan hadisi suna Abi Dawud hadisi na 2245 manzon Allah ya ce lam ya'mal khairan qattu tunda mutum yake a duniya bai taba yin aikin alkhairi ba tunda Allah halice shi bai taba yin aikin alkhairi ba amma me yayi Allah ya gode masa kawai ya ga itace ne ya kawar yana da kaya dan kare cutar da mutane Allah ya ce duk barnar da kai a bayana yafe maka na baka aljanna ai muna da garanti insha Allah insha Allah mun dan yi kadan aikin alkhairin to shi wannan bi ma aikin alkhairin ba kun gari ya ci bonan zar Allah mu muna fatan insha Allah ta'ala in Allah ya daba dan wuta anan insha Allah ba Allah ka haramta wuta cin namun mu Allah mun roƙe ka haramta wuta cin namun mu Allah ka haramta wuta cin namun mu a riwayar da kishi Muslim Ahmad hadisi na 10753 fa adkhalahu aljanna Allah ya shigar da shi aljanna duk zunuban da ya baya Allah ya ce da ka kautar da wannan kayar na gode maka Allah ya ce na baka aljanna wannan yake nuna maka idan ka kashi a hanya karka bari wala Allah godiyar da Allah zai mai baka aljanna kan wannan kashin ka bari ka barar kaki ka gani baka binne ba wala Allah aljanna kana nan Allah zai gode ya baka aljanna ka bari ka barar wala Allah wani tace ya gani zai cutar kwalba ce aljanna kana wajen ka wuce yara sun buga ball sun bar post wala Allah aljanna kana kan wannan post din ka wuce ka barar baka samu aljanna ba la ta haƙa mai ma'arufi aikin alkhairi karkare na kankantan shi in kayi Allah zai karba ruwayat tabarani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man amada adan min tariqil muslimina kutibat lahu hasana manzon Allah yace duk mutumin da ya kawar da mai cutarwa daga hanyar musulmai Allah zai rubuta masa kyakkyawa guda daya manzon Allah yace duk kuma mutumin da Allah ya rubuta mishi kyakkyawa guda daya rak aiki ɗaya kadai kai Allah ya karba
manzo Allah ya ce in ku Allah ya rubuta ma ya karba manzo Allah ya ce ka shiga aljanna. Aiki ɗaya za ka yi, Allah ya karɓa aiki ƙwaya ɗayan, duk sauran ayyukanka Allah zai ajiye su a gefe bai bukata. Ya ce wannan aikin na kawar da kwalba, na kawar da kashi, na binne kaki, na kawar da pos, na kawar da dutse, Allah ya ce shi na karɓa aiki na baka lada guda ɗaya a kai. Allah ya sanadiyan wani ladan ka je ka tafi aljanna. Ai ni kan ina ganin bukatun maji haji ai sallah ne. In dai ka je lahira Allah ya ce sanadiyan kwalba da kawar ya baka aljanna, kai zaka ce Allah ya tsaya duba na azumin Ramadana? A zo garin binciken Ramadana abinci kuma ka matsala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim.